To fa a yanzu haka dai wata gagarumar zanga-zanga ce ke shirin barkewa a gobe ranar cikan Najeriya shekaru 64 da samun 'yancin kai, wato ranar Independent a Turance, kamar yadda fitaccen ɗan jarida kuma shugaban kamfanin jaridar Sahara Reporters kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar AAC Omoyele Sowore ya bayyana cewa zanga-zangar watan Oktoba na nan daren don babu gudu babu ja da baya. Sannan ya ƙara da cewa bisa la'akari da halin da gwamnati mai ci ke ciki, ba zan bayyana shirin zanga-zangar a bainar jama'a ba, amma zan iya gaya muku cewa za a yi zanga-zanga, sannan kuma ina kuma tabbatar muku da cewa zan kasance a cikin masu gudanar da zanga-zangar tare da haɗa muryata da sauran masu kishin Najeriya domin yin tir da Allah wadai da manufofin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sannan ya ƙara da cewa zanga-zangar za ta kasance cikin lumana kuma za ta kasance ta ƙasa baki ɗaya don fuskantar ɓarnar da gwamnatin Tinubu ke yi na haifar da yunwa da rashin tsaro da wahalhalun da wannan gwamnati ta yi wa 'yan Najeriya. Sannan ya ce na ƙasa ne. Zan sake jaddada cewa waɗannan za su kasance zanga-zangar lumana kamar yadda suka saba a cewarsa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da zanga-zangar da ake shirin yi gobe. Shin kuna goyon bayanta ko kuma kuna Allah wadai da ita?